Yau gida na karkata zan wakarin namijin mazaje. Yau gida na karkata zan wakarin ginshikin barade. Sunana Hauwa Halilu wadda aka fi sani da yar gata. Sunana Maryam Usman jaruma a masana'antar Kaniwo. Sunana Yusuf Abubakar Sa'id wanda aka fi sani da Yakson Guy jarumi a masana'antar Kaniwo. Sunana Salu Sama'ila wanda aka fi sani da magajin kolo jarumi a masana'antar Kaniwo. Kai sunana Hamza Bala wanda aka fi sani da Andolo. Al'ummar jihar Jigawa. Mazaɓi His Excellency's Pharmacist Hashim Ubali Yusuf A matsayin gwamnan jihar Jigawa. Domin samun ingantaccen ilimi. Da sauran matasa aiki. tare da koyawa mata sana'o'i domin dogaro da kansu. Al'ummar Jigawa ku fito kwanku da kwarkwatan ku mazaɓin shugaba wanda ya cancanta. His Excellency Pharmacist Hashim Ubali Yusuf A matsayin gwamnan jihar Jigawa. a ƙarƙashin fati mai suna ABC mai alamar tsintsiya. Wannan sako ne Daga Muhammad Umar Marke. 2023 Hashim Ubali. Yau gida na karkata zan wakar namijin mazaje. Uban gida da halin kirki sannu Hashim Ubali. Yau gida na karkata zan wakar namijin mazaje. Uban gida da halin kirki sannu Hashim Ubali.